shekara 50. Kuma tun ina primary 6 zan tafi JS1 Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Duk kakannina na ko'ina sun tafi. Yayyen mahaifi da yayyen uwa ni dubban taso na san su. Wadda na sani kawai mahaifiyata. Ita na sani, ita kaɗai da kani sai ita. Misalin da nake so in bayar a daina tunanin dan mace an ban mata ɗa ko ‘ya. Daga ƙarshe ka zo aure a ce ai riƙon ‘ya mace. Ko kuma namijin a ce ai riƙon ɗayan namiji a ‘ya mace ne shi ma nan dai. Za ka ga ana faɗa haka. To ina so in ba da misali ne da in ka ga mace ba ta reni ɗa ya renu ba to laifin nata. Ba na tarbiyya ba ne, ita ce ba ta yi abin da ya dace. Ɗan kaɗan da na bayar na wannan shine na taso ni kaɗai da kani sai ita. Kuma tasowar da muka yi da ita kwata-kwata ni ban san gidan kai ba sai gidan haya. Da kani har ita. Ina shiga JS1 ina unguwar Ayagi. A ƙasa nake tafiya har Gwammaja in je in karatu in dawo. Ita ce cina, ita ce shana, ita ce yadda zan gudanar da harkar rayuwata ta neman ilimi. Ina shiga JS1 sai na ware Asabar Lahadi. Ita ce ranar da zan ringa tafiya aikin gini. Ku kalli yanayi na matashi, saboda an ce in yi akan matasa ne. Ina so in gaya musu, in ka zama lalatacce kai ka so ka zama. In ka janyo mahaifiyarka magana kai ka so ka zama, dan babanka ya mutu ko dan babarka ta mutu. To kai ka so ka zama, tunda magana aka ce in yi akan matashi. Tunda ni na tsallake wurin na taho ni. To tunda na tsallake na taho dole in gaya muku wuraren da na tsallake. Domin da na gaba ake koyi. To shi yasa na kawo wannan misali. Tun da ka Ayagi nake tafiya Gwammaja a ƙasa, in je in dawo a ƙasa. Kuma da ni da mahaifiyata a gidan haya muke. Sai na ware Asabar Lahadi ita ce zan tafi aikin gini. Wannan kuɗin da na samu da shi ne zan ƙoƙarin ɗaukan ɗawainiyar cin sha na zuwa makaranta. A haka har na tara abin da na tara, na iya sayo mahaifiyata buhun wake irin na wancan lokaci. Na sai mata mai, na sai mata murhu, na sai mata ice. Na ce ta ringa mana ƙosai tana ɗaukan ɗawainiyar. A haka na rayu. A haka na gama secondary school junior. Daga nan na tafi Rumfa College daga Ayagi zuwa nan da wannan na tafi na ci gaba da yi. Bayan na gama Rumfa College na tafi FCE Kano. Bacin na gama FCE Kano ina tab da aka koma mahaifiyata ta rasu. Sai zamana sai ni kaɗai ban da wa ban da ƙani. Ban da wan baba, ban da ƙanin baba, ban da yan baba, ban da kowa. Sai ni kaɗai. Kuma ku tuna na tashi unguwar Ayagi. Gefe na Warura ce. Gefe na Gyaran ya ce. Ita kanta ƴar A'in waje ne na dandali dai gashi nan ba sai na faɗa ba. Duk wanda yake da tarihi ya sani. Tun ina primary school nake zuwa in fice harkar daba an kashe mutum. Tun a sanar na san mecece gawa. A ga da ƴar A'in. Bai hana ni karatu. Na yi karatun Islamiyya ta a Darul Ma'arif. A Darul Ma'arif gaba ɗaya sunan wurin Makasa. Makasan maza ba mata ba. A Waru. Ina karatu a aji warin wiwi yana shaƙasa, ina shaƙasa. Kuma wasu daga ciki su ma ‘yan daban ne, amma ajin mu ɗaya. Ina so in gaya wa matashi, duk abin da kai ka sa ka. Ba wani wanda zai sa ka. Ba don babanka ya rasu ba ne. Ba don baka da uwa ba ne. Ba don baka da uba ba. Ba don baka da kowa ba. Yadda ka ɗaukar wa rayuwarka a haka za ka tafi. A haka na gama wannan karatu. Kuma na taso na tafi a haka. Kafin mahaifiyata ta rasu, hakan nan na zauna na yi tunani, ni da kani sai ita, in ban da lafiya ita za ta jiya ta, in ba ta lafiya ni zan jiya ta. Haka na sa wa kaina ta ina zan yi aure da wuri. Abin da na manta in gaya muku ta primary school ba babana ne ya sa ni na sa kaina da kaina makaranta primary school. Kishin ganin matasa da duk da ana yin abu ɗaya, amma za ka ga lokacin gajeren wando ake sa. Za ka ga duk sanda suka tafi makaranta ni ya nemi ciwo. Sun sa fararen kaya, gajeren hannu da kuma wando gajere sun tafi makaranta ni na zauna sai in shiga gida in ta kuka.
haka ta sa na tashi na samu abokina na ce ya za in shiga wannan makaranta. Ya ce ga yadda za in shiga. Babana bai sani ba, babata ba ta sani, sannan ma yana da rai. Haka na tafi na ringa aikin yari, irin wanda ake sa shi a kwali. Wasu matasa yanzu ba su san shi, da yari a kwali ake sa shi, a sa mai sarka a ringa siyarwa. To shirya shi ni na je na ringa yin sa, har na tara kuɗin uniform na ɗinka. Na ce ya zan shiga makaranta, na je wajen abokina ya rasu ana ce Malam Ibrahim. Na ce mu je, babana ya ce mu je makaranta Islamiyya school kenan, Darul Ma'arif, sun suke boko da arabiya, yanzu zai zo. Bacin ba haka bane, ni makaranta allo ma aka tura. A shagonsa na canza kaya, muka tafi makarantar. Na je na zo na a bakin koba wajen headmaster, na yi shiru ne zama na. Headmaster Alhaji Aminu har yanzu yana da rai, ya fice ya zo ya kuma ficewa. Kai ina babanka? Na ce ya ce yana tafi. Aka kira wani Alhaji Awolu, shi ma har yanzu yana da rai, aka ce kai shi tusi ajin kenan, in babansa ya zo ya zo ya magana. Shi ne ainihin so makaratu. In na dawo inda na ce muku dab da mahaifiyata za ta rasu, a lokacin ni kuma na ga ya kamata na yi aure. Ni na san buge-bugen da na aikin ƙarfi na yadda zan na yi aure don in taimakiwa mahaifiyata, saboda in ban da lafiya ita take jiyata, in ba ta lafiya ni nake jiyata. Sai na ga ya kamata na yi mai, na je na ringa gini, aikin gini na leburanci a unguwar Age. A kona ana ce majalisa, leburori ne suke taruwa a nan. Nake tafiya aikin gini in tara kuɗi, yau in siya gobe in siya, a buhu na ringa tara lefena. A lokacin da na ce mahaifiyata zan aure, kuka ta sa, ina ta ga kuɗi ko na ga kuɗi da za a haɗa lefe. Da na jawo buhu na zazzage mata a tankoki, kuka ta sa. Abin da ya sa ta nake gaya muku wannan, ku kun taso cikin gata, yawansu matasa kun taso mahaifinku ya mutu ya ban muku gado. Ni riga na san mahaifina ya mutu ya ban min set 5 tasa, amma duk abin da yake nashi ‘yan uwansa a ƙauye sun cinye shi. Haka na ce a haƙura mu zo mu rayuwa. Wannan shimfiɗar da ne muku, na yi shimfiɗa ne don ku gano rashin uwa ko rashin uba ba shi yake sa ka zama ba mutum ba. Ka zauna da kai sai mahaifiyarka ba shi yake zama a ce wai kai riƙon ƴa mace ba. A'a, kai ne a kan kanka. Idan ka sa kanka kishi za ka yi, in ka sa kanka ba za ka yi. FCE kaɗai na san na yi makarantar gwamnati, amma duk rago makarantu private nake, kuma ni nake biyan kuɗina da kaina. A yanzu haka na yi digiri na akan law, na yi masters ina akan law, na yi karatuna na PGD akan harkar community development, harkar al'umma, na yi account and audit, na yi secretarial study, na yi typing and shorthand, duk kwasa-kwasai ne. Na yi abin da ya shafi security studies. A yanzu haka ina masters ɗina akan abin da ya shafi peace and conflict resolution, wato harkar zaman lafiya da sassanci. Duk wannan karatun da na yi ba wanda ya taɓa bani kobo na taimako, ni nake gwagwarmayar da nake in ɗauɗaure ne kai. Ku matasa ƙalubale gare ku. A lokacin mahaifin ko abokin mahaifinka ne sosai, kuma dole ka ba shi girma. Wani zuma ba ka ishi giya gaban shi da takalmi ba. To yanzu zamani ya zo, kai kana tunanin kanka ya waye. Abin da na yi tunani shine kullum in tutiya da ni, ba babana ba, ba wan babana ba, ba wani na ba. A'a, ni ne. Yau gashi ni ne na zauna nake gaya wa al'umma, matasa, ‘yan uwa da iyayena da kuma yadda za a yi matashi ya ba da gudunmawa ga al'umma. Shi sa na ba ku misali a kaina. Yau gani ni na zauna nake wannan magana, kuma ɓangaren da ni nake shugabanta yanzu ɓangare ne na gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, saboda yanayin rayuwa da na kalli ‘yan uwa talaka ana zaluntar su, ana cutar su, ba kuma yadda za su kai kuka, saboda na taso cikin wannan rayuwar, na ga inda na taso. In an zalunce ba inda zan kai kuka.
in an fi ƙarfi na ba yadda zan saboda ba ni da wanda zan je in gaya shi ya bani ƙaimi na tashi tsaye har ya sa na ƙirƙiri wannan ƙungiya kuma alhamdulillah ta je inda ta je. To wannan shimfiɗa na yi muku ne don ku matasa ku gane. Idan mahaifinka ya rasu ya baka da babarka, idan kana so ka ga rayuwarka ta yi kyau, kar ka janyo kukanta, kar ka ga kukanta, kar ta yi ƙaƙana kayi da kai. Abin da za ka so ma tunani ya za ka ke rayuwa kai da ita. Abokai akwai abin da mutum yake cewa friends influence, to ba su ne abin kwatanta ba. A maganar da na gaya muku a baya na ce muku a waru a darin ma'arin ne primary school. Wa'anda ne primary school da su wasu sun yi zaman daba irin da in za a yi faɗa a fita daji. Na kirga wajen mutane 5 da a daji an kashe su. Yanzu ba sa ni gani ina rai. Kuma tun da na fara zuwa yanzu sigari ban taɓa sha. Amma na zauna da ɗan wiwi. Da ban mali in ba ku manta ba. Yakan rufe kansa a ɗaki ya ta sa hayaƙi. To irin waɗannan mutanen na zauna da su, amma ban taɓa yi. Na zauna da waɗanda in wiwin ta yi wiwin ba irin wannan da ake ta yanzu ba. Su a tukunya suke sawa su sa kansu inda kaga ake gasa gurasa tanderun. Haka suke haɗa wiwin su sa kansu su samu 'yan mintuna sannan su taso. Amma ban taɓa sha. Sholuco sannan ba a maganarsa. Sai wanda ya su sawo giya su shigo cikin da a wannan lokacin. Ta haka yanzu duk matashin da kaga ya dakata abokin shi yana shan wiwi ko yana shan giya ko yana yin abin da bai dace ba, shi ya so. Shi ya so. Tunda ni gani a yanayin yadda na taso. Ba a yi mun faɗa tunda ban da wanda zai mun faɗa. Ba a mutu an ban mun babantana a ce gado na ne yasa nake yi. Amma in wani na ga yana yi wa ɗansa faɗa, ina rabawa in ji me yake cewa. Da shi nake ɗauka nake da aka. Wanda har Allah ya kawo ni inda ya kawo ni yau. So da haka wannan shimfiɗa na yi ne don duk wani matashi da yake ana ya san yanzu ne zai gina rayuwar shi. Baban shi na da rai, duk kuɗinsa duk arzikinsa kai ya dogara da wannan ya nemi nashi ya ce shi ba babansa ba ni ɗan wane ba ko jikan wane ko gidan wane. Kai ka ce kai ne. Wannan ita ce shimfiɗa ta. In na dawo real maudu'in da aka ce na yi akan matasa. Matasa sun kashi 3. A bisa tasowa ta da ne da ƙungiyoyin matasa da na shiga da experience da na samu na matasa sun kashi 3. Saninmu da harkar matasa, aikina da harkar matasa, kowa ya san Sani Abacha Youth Center, hanyar Madobi, to mu muka gina ta. Saboda mu taimaki matasa. Saboda wuyar da na gaya muku na sha a baya. To ya za a mu taimaka wa waɗanda kuma suka taho yanzu. Dalilin da ya sa muka shige gaba ba wai kuɗi ne ya sa na gina ba, a'a kirawo wannan Allah ya ji kan Abacha shi ya shige gaba saboda idea da muka kai mai aka gina Sani Abacha Youth Center hanyar Madobi. Ba ta gwamnati bace, ba ta Abacha bace, ba ta Maryam Abacha bace, ta ƙungiya ce mai suna Youth Women of Nigeria. Oganta Abubakar Isa shine shugabanta, Allah ya mai rasu. Mataimakinsa Umar, Allah ya mai rasu. Na ukunsa Inusa, Allah ya mai rasu. Yanzu a waɗanda suka kirkiro ta wanda a lokacin shekarunsa ya fi nawa, wanda ya rage daga sakatare Aliyu Rumfa, sai kuma abin Umar Sulan Kuka, sai kuma Toni, sai ni a waɗanda suka rage.